An dasa ƙeyar Ɗanmulki Kwamanda zuwa gidan yari a jihar Kanon Dabo. An kama wani babban ɗan adawa a Kano, Ɗanmulki Kwamanda, tare da dasa ƙeyarsa zuwa gidan yari. Tun da farko dai an gurfanar da Kwamanda bisa zargin yin wasu maganganu da ke zargin za su iya tunzura al'umma waɗanda suka shafi batun masarautar jihar Kanon Dabo. Hukumar DSS ce ta fara gayyatarsa tare da miƙa shi ga 'yan sanda, kamar yadda lauyan da ke kare shi Barista Ibrahim Abdullahi ya tabbatar wa tasharmu ta Gamayya TV. Ana zarginsa da yin wasu kalamai na tunzura jama'a kan batun masarautun jihar Kano, inji shi, sai dai ya musanta zargin da ake masa a kotu. Ya yi kalaman ne a wani gidan rediyo a Kano bayan kalaman jagoran Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso kan batun maƙurar masarautu a jihar ta Kano. A cikin kalamansa da suka janyo kama shi, Ɗanmulki ya ce ba za su yarda da cire sarakunan ba. Kotu ta bayar da umarnin tafiya da shi gidan gyaran hali na riƙon na Goron Dutse a Kano. Sai a ranar 29 ga watan Janairu kotu za ta saurari buƙatar belinsa, kamar yadda lauyansa ya bayyana. Jama'a, mun zo ƙarshen rahotanni a wannan shafi na labarai kai tsaye. Da fatan kun ji daɗin labaran da muka kawo muku a yau, sai kuma gobe cikin yardar Allah. Tankokin yaƙin Isra'ila sun toshe hanyar fita daga kudancin Gaza. Falasɗinawa da kudancin Gaza sun ce tankokin yaƙin Isra'ila sun tare musu hanyoyin guduwa daga yaƙin da ake gwabzawa a birnin Khan Younis. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce dakarun Isra'ila sun riƙa yi harbe-harbe kai tsaye cikin ginin asibitin Nasser. Har yanzu dai rundunar sojojin Isra'ila ba ta ce komai ba a kan batun. Shugaban Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta MDD ya ce akwai mutane da dama da suke neman mafaka a cikin asibitin. Sojojin Najeriya sun kuɓutar da mutum 4 da aka yi garkuwa da su a Kebbi. Rundunar Sojan Najeriya ta ce ta kuɓutar da wasu mutum 4 da aka yi garkuwa da su a wani daji da ke jihar nan ta Kebbi, inda dai rundunar nan ta yi nasarar kuɓutar da waɗannan mutane a hannun 'yan ta'adda. Wani samame da sojojin rundunar siyasa ta Shiyya ta 8 suka kai sansanin 'yan bindiga a ƙauyen Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Shanga a yau Talata, tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron na Civil Defense da kuma 'yan sa-kai ne ya kai ga ceto mutanen. Wannan dai su ne irin abubuwan da suke faruwa a jihar nan, inda ana ta fama da wannan ta'addanci da ake fama da shi a wannan lokaci. Wata sanarwa da mataimakin daraktan yaɗa labaru na rundunar soji a Gusau
Kaftin Yahaya Ibrahim ya fitar, ya ce sun kuma samu nasarar kashe wani ɗan bindiga guda ɗaya, ya kuma ce sun yi nasarar ƙwato bindigogi da alburusai. Sanarwar ta ce tuni mutanen da aka kuɓutar da suka ƙunshi maza 4 suka haɗu da iyalansu. Wannan dai su ne mutanen da aka kamo su bisa wannan ta'addancin da aka yi tare da su da kuma ƙwamishe su da aka yi. Za su dai ku gan su inda wannan al'umma suka haɗu da iyalansu a lokacin nan da ya gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan kisan gillar da ake yi wa ƙasar Haiti ya ruɓanya a 2023. Wani rahoton mutane aƙalla 1,800 aka kashe a bara. Mr. Guterres ya damu matuƙa da rikicin ƙungiyoyin 'yan daba da ake fama da shi da wannan abubuwan da suka kasance suna faruwa a kodayaushe a wannan lokuta, da kuma irin abubuwan da suke faruwa na babu gaira babu dalili a wannan lokuta, da kuma irin abubuwan da suke faruwa. Sai mu ce ku cigaba da sauraron Kamanya TV a kodayaushe, domin kawo muku rahotanni da irin abubuwan da suke faruwa yau da kullum a kodayaushe. Sojan Najeriya.